taso mu rankaya Aboba print and clothing brand company na kware nace ku taso mu rankaya Aboba print and clothing brand company na kware nace ku taso mu rankaya Aboba print and clothing brand company na kware Allah kaliki wanda ya baida na cikin ruwa ta yabuce kai ka ce idan mun yi roƙo gare ka za ka kautar da mutu Allah don ma'aiki ka ƙare ni hikima har ma azanci waƙar kafanin mu na ɗauko na ƙwarai mai gize ta gaje karfafe ni rabbana da ƙarfin ka don yana da rauni ni na da rauni ka ce ku taso mu ranka ya Aboba print and clothing brand company na kwarai rabbi salatu ka ba iyaka abun na faru farkon fitarwa asa da aliya da sabai su so na bi dan larabawa asa da fatima muawiya san ta kishi yake kusarwa asa da ni dan ayaki mai waka yau sako nake isarwa zir jalal ka yassare mun aikin da muna da rani kace ku taso mu ranka ya Aboba print and clothing brand company na kware siyan na kware ya ke tsewari ba na san kun san ina na dusa kayan kamfani daban da shago Aboba print yanzu mun yi rasa tira kware ya dona tiki sai alkhairi yanzu mun ka fasa ku dauna kware ku kyale na boy dan doki kada ke matusa Aboba print and clothing brand mu ake yin bayani kace ku taso mu ranka ya Aboba print and clothing brand company na kwarai sha yanzu magani yanzu taken na faɗa kuma zan yi kari alkhairi kawai ake wa shela ni ne anan ɗan ƙwararri Aboba print mu ake batu mun zan mari miya dan gari ko da naka na ce ka ɗauki na kwarai Aboba mu ne sinadari da bincike a kan mai nagarta Aboba print za ka gani ka ce ku taso mu ranka ya Aboba print and clothing brand company na kwarai kutubal tim jesi Aboba print mu ne na daya widin kutubal jesi Aboba print mu ne na daya graduation shit Aboba print mu ne na daya siyasa kuma kuna da dama Aboba print mu ne na daya Aboba print mu ne na daya kayan mu sun zarce na saura kace ku taso mu ranka ya Aboba print and clothing brand company na kwarai diga in ka zo za ka sama siyan ɗaiɗai ko da sari Aboba print ai ba kamar mu akwai ina ana yin batun mu alkhairi ya ɗada da mashari Abubakar Sale zan yabe ka alkhairi na ka ba mugunta CEO na mai nagarta rabu gare ka ya kara girma ya kara karfafa lambarinka bisa ka zama zuwa bin yabawa kace ku taso mu ranka ya Aboba print and clothing brand company na al'amin a yaji mai waka shi ne lagani na sana'a sitira ban gudun ka kira na akan aiki na rabu ka yassar mun ka sa jama'a su gane sunana ka sa ajiye na a sannin nima akan aikin sana'a na san kai kake yi wa kowa a nima tsokar da iko kaina kace ku taso mu ranka ya Aboba print and clothing brand company na kwarai kace ku taso mu ranka ya Aboba print and clothing brand company na kwarai